hankali sai ka zo kan pant ɗinta. A kan pant ɗin kar ka yi gaggawan cire pant ɗinta, kawai ka sanya bakinka a saman pant ɗin kana wasa da harshenka har zuwa ramin gindinta da pant ɗin. A saman pant ɗin kana wasa da harshenka har zuwa ramin gindin nata a hankali har sai ka sa hannunka kana dan zame pant ɗin a hankali kana wasa da shi har ka cire ka raba ta da pant ɗin ta zama tsurarta babu komai daga ita sai ita. A haka kana wasa da ita kana wasa da harshenka har ka dawo ka samu ka haɗa leɓen bakinka, ka haɗa bakinka da leɓen gindinta. Tun kana wasa da sama sai ka fara tsotsa. Kana tsotsan gindi, kana sa hannunka na kan nonuwanta, kana tsotsan gindinta kana murza saman kan nonanta a hankali kana sha har ka kai ramin gindinta sai ka fara yi kaman kana haka da shi kana dan wasa da harshenka, kana dan bubbuga harshenka akan ramin gindin. Can sai ka cusa harshen naka a cikin gindin nata. In ka cusa ka dinga da shi kana wasa da shi kafin ka tsotse. Ka dinga kaman kana cinta da harshe kana wasa da shi, zaka ji har rike ka take yi, burinta kawai ka ci ta ji ka sa burarka a cikin gindi. A haka zaka gama motso sha'awarta gabaki daya har ka sa burar ta kama a gindinta ba tare da ta sani ba, da kanta za ta dinga janyo ka tana kokarin cusa burarka a cikin gindinta, saboda abin da take ji ba ta da wani buri a lokacin da ya wuce ka ci gindinta a wannan daidai lokacin. To ko da a ce irin she is tight sosai ba ta ji zafi sosai saboda ka yi wasa da ita, ruwa ya fito, sannan sha'awarta ta riga ta motso ko tana jin zafin za ta daure, sai dai ka ji tana kukan daɗi amma ba kukan wahala ba. Amma idan ka zo ka yi sauri ka ce za ka raba ta da kayan jikinta ka yi biya buƙatar ka, za ka tsorata ta ne, sannan za ta kasa sakewa da kai ta baka abin da ya dace ka samu gamsuwa da nutsuwa. Amma idan kai irin wannan wasa da ita ka janyo ra'ayinta a hankali, kuna cikin wannan yanayin, da kanta ma za ta janyo ka jikinta, da kanta za ta nemi lalubo burarka ta sa a cikin gindinta.